Wata kotu a nan Burtaniya ta ce a mayar da Dr. Hadiza Bawo Garba likitan na asalin Najeriya bakin aikinta. An kore ta ne bayan wani yaro mara lafiya Jack Adcock ya mutu a ƙarƙashin kulawarta. Koratar da aka yi ta haifar da suka daga wurare da dama, abin da ya sa ta ɗaukaka ƙara. To koya ta ji da hukuncin na yau ga abin da dai take cewa. Ayala. Yawa. Yanye. Ya shiga. Ya. Kalma yanye da. Ma yanye. Ko ya longa. Yanye. Jama ya shiga. Ma ya. To ridon. Yawa. Ya fara fara kan gulashi ma ya ga gulashi. Eh, nan gulashi filaban fara kan ma. Kwa da shan shiran dun dun fiyan lashi. Ya lashi fitan fo ma ma gulashi. Fi da gogun ni ba gulashi fitan fukuni ma ma gulashi ka. Alin te ma. Ma fo shan kan gida ka. Gulma dun dun mani shan kan gida ka. Ke zeya Adamu, ke Malia Hawau. Mbren ndrisha. Kiyu hila hmisha, agiyu hila hmdua. Dazo zrinji vesha. Gsi hila hmda sha. Gif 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 che hila hila hm. Shetero ni taraza kashi ndio odi ni krp. Don tufu be shetero sab naga saha Adamu hila hawau. Bi hila hm karaha ma ba hu zbi shetero ba hu fere fichanya hu azgamta mamto hu zu hu amta zgasra. Pe mene mo di nka gongpe pe ku mispo ni jemang mo di ashakirepni. Dang ben bun jira di sarsemo be pat mo di sen ke pat mo di adi muen peri harm par be ba misni jikas be mo lang wus bun fitila mo be mo dorom sam na ko mo be mo ben ni mo daksut kat misni ji be mo yagala sha ama jira di sen semo mo ki mor fitila anti yim ko sham da duniya sha shangam jiga sati me kam tigi aman nu kam jirni kam banti zi kam yarta da washar amma kulin so amji hawa ko duniya na ta nula kudi me kur da dahila da da sandar da da simshi da da liga da da sambal da da tsacaca da da fimji da da har har kudi me kur da da funkasle ka haftai da da har sadaka lada da den una da gub dan bilan una kulin ga dan mugunta sunubi tukci ga watu kaka zinu a ci hallaga ta un ga da wannan zumugunta daga dik falla lan biye kaka wudil nuhu kaka zini nuhu ajiga sun dala dukunda azne yakci na wunuk sari azudunan azne yakci na wunuk sari azudunan na wunai ka mun ga wayya ta duniya ga da wannan zunufi